sai mai dan kwali yanzu kan man aje hula uwa ta fi uba bina da karshen magana ce idan mazan sun kasa a bar wa mata mu gani mace gwamna a arewa Aisha ce farko bar ganin mai rike dukiya da karfin iko da rabbi ya so zai ba wa gashi yayi kawai ku zo mu dafa mata lokacin ta ya za ta firamare election saura sakandire Aisha za ta ba maza kashi ubangiji ga kai na tsayawa hidin gwani maji kira da roƙon bawan ka mumini ubangiji ina roƙon ka kula da ni kare na hasadar duka mai sanya kaudi dan darajar annabi to muna godewa ubangijin da ya yi mu da wannan dama na Aisha da ka bamu muna sa ran ita ce kadai dar Allah jahar mu sai kin mulke ta to ki kwantar da hankalin ki mama uwa tunda kin ci da mu abin jahar da ruwa to ku tafa gaban ta samu mu yi rawa giwa kin dara wadan rago gidan zuma kogo majingina bango mu fara duba agogo daga yanzu har ranar nasarar ki insha Allah jahar mu sai mai dan kwali sai mai dan kwali yanzu kan man aje hula uwa ta fi uba bina da karshen magana ce idan mazan sun kasa a bar wa mata mu gani mace gwamna a arewa Aisha ce farko bar ganin mai rike dukiya da karfin iko da rabbi ya so zai ba wa gashi yayi kawai ku zo mu dafa mata lokacin ta ya za ta firamare election saura sakandire Aisha za ta jahar mu sai mai dan kwali sai mai dan kwali yanzu kan man aje hula uwa ta fi uba bina da karshen magana ce idan mazan sun kasa a bar wa mata mu gani mace gwamna a arewa Aisha ce farko bar ganin mai rike dukiya da karfin iko da rabbi ya so zai ba wa gashi yayi kawai ku zo mu dafa mata lokacin ta ya za ta firamare election saura sakandire Aisha za ta ba ki karar ke addu'a Aisha binani manta duk wani mai yin ba Aisha binani ko da yaushe ki farra Aisha binani ya lama si miki hasada da ko mu an yi mana balle ke da darajar ke ta zarce haka makin dace addu'ar uwa ta yi Aisha da Allah ta daban kike cikin bayi Aisha yanzu mun tabbata lokaci kwarai yayi Aisha da Allah ya nufa ku yarda sai an yi Aisha cikin zafi gobe yanayin sanyi Aisha ke ce daminar masanyi mai maganin zafar talakawa Adamawa ba wanda za ya kai ki uwar al'umma jahar mu sai mai dan kwali sai mai dan kwali yanzu kan man aje hula uwa ta fi uba bina da karshen magana ce idan mazan sun kasa a bar wa mata mu gani mace gwamna a arewa Aisha ce farko bar ganin mai rike dukiya da karfin iko da rabbi ya so zai ba wa gashi yayi kawai ku zo mu dafa mata lokacin ta ya za ta firamare election saura sakandire Aisha za ta ba maza kashi a duk wani ci gaba yankin arewa to Aisha ce silar sa farko baki je zama ba sanata ki kai da karko sanadin ki an kare martabar diya mata ko yanzu kin nuna ashe diya mata za su iya yin komai ana baki gwamnati samar da ruwa jaha take fata ina niki mana samar da wuta jaha take fata ina niki mana inganta tsaro jaha take fata ina niki mana gyaran ilimi jaha take fata ina niki mana samar da ayyuka muke fata ina niki ƙara godewa Allah yawan Adamawa maza matan mu muna kaunar Aisha binan uwa daga sanda an kace kin ci fura gari ya dauka murna maza da mata ji muke kamar kin zama gwamna ma jahar mu sai mai dan kwali sai mai dan kwali yanzu kan man aje hula uwa ta fi uba bina da karshen magana ce idan mazan sun kasa a bar wa mata mu gani mace gwamna a arewa Aisha ce farko bar ganin mai rike dukiya da karfin iko da rabbi ya so zai ba wa gashi yayi kawai ku zo mu dafa mata lokacin ta ya za ta firamare election saura sakandire Aisha za ta ba maza kashi Allah ji dan mahaifi
taimakawa Aisha ta yi nasara. Gaisuwa ga mijin Aisha Binani, Dr. Amana Modibo Allah raini. Mun ga me kai mana dukiya da karfinka da lafiyar ka kai aiki. Ga godiya ga anta Amina, kanwar Binani gagara mata ga sannata dan Juma, goje Gombe ala ƙara arziki. Gaji yan Binani Group of Company ya ƙara miki la. Jihar mu sai mai dan kwali, sai mai dan kwali. Yanzu kan mun aje hula, uwa ta fi uba Binani ƙarshen magana ce. Idan mazan sun kasa a barwa mata mu gani, mace gwamna a arewa Aisha ce farko. Bar ganin mai rike dukiya da ƙarfin iko, wanda Rabbi ya so zai bawa gashi yayi. Kawai ku zo mu dafa mata lokacin ta ya zo. Ta ci firamare election, saura sakandire Aisha za ta. Jihar mu sai mai dan kwali, sai mai dan kwali. Yanzu kan mun aje hula, uwa ta fi uba Binani ƙarshen magana ce. Idan mazan sun kasa a barwa mata mu gani, mace gwamna a arewa Aisha ce farko. Bar ganin mai rike dukiya da ƙarfin iko, wanda Rabbi ya so zai bawa gashi yayi. Kawai ku zo mu dafa mata lokacin ta ya zo. Ta ci firamare election, saura sakandire Aisha za ta. Jihar mu sai mai dan